lunguna ne ake samun irin wannan auren dole wanda lalle ya karanta a cikin al'umma. Yaran mu sai sun yi karatu sun kai wani mataki kafin ya zama cewa aurar da su, wannan ci gaba ne. Sannan batun tallace-tallace lalle shi ma na sha magana a kai. Lalle akwai gurare da muke da su a wannan yanki namu ko a wannan karamar hukuma wanda mata yara suka tafi tallace-tallace, amma mu a wajajen mu abin ya zama yayi sauki saboda wannan koyarwa da aka yi musu ya zama cewa yara ba sa tallace-tallace. Kowace ta samu abun sana'a a kofar gida take yi ko a gida ake yin sana'an, ana kuma zuwa aje a saya, ba sai an fita an je kasuwa ko an je bakin titi ba. Wannan ma ya taimakawa al'umma. Sannan batun matasan mu waɗanda suke wasu ɗabi'u na shaye-shaye wanda lallai wanda yana ya shafi society din mu gaba ɗaya, to wannan janibin bangarori na al'umma mun ɗauki matakai da sarakunan mu manya da ƙanana, an ɗauki matakai da masu unguwanni na wajen jan hankalin yaran mu matasa daga barin irin wannan ɗabi'a da halaye wanda ba su dace ba.